Bejan zaki makian kasuna sauna. Al'umma ta kufuto masoya. Kasa pirona hata ukona yasir. Sardauna masoyinku, sardaunan ku yasir yace na isar da sahiyon. Ku saurara ku ji shi, ko da zai sa ku garu. Al'umma ta kasa ku bude kunnuwanku, ku saurari kalaman da ke dauke da gaskiya. Ba don girman kai ba, ba don haukaka kai ba, sai don adalci ya tsaya a Najeriya. Na zo da magana mai dandano nikima, mai rasa zuciya kamar hasken safiya. Idan kuka ji ku yi tunani mai zurfi, domin ran kai shi ne ginshi son zurfi. Ku saurara ku ji, ku saurara ku fahimta, Sardauna na kiran ku da zuciyara. Haraden ka ya fi jafir makami, magogan tafi jarfin sana. Matasa ku tashi ku tauki nauyi, ku guji zaman banza da rudin duniya. Ilmi shine haske, aiki shine daraja. Rago baya samun girmamawa, ku guji miyagu goyoyi da zalunci. Ku kazanya mai kaiwa ga nasara. Tangana gari shine ginshiƙin al'umma, shi ke sai yaye su ji daɗin rayuwa. Sardauna jarumi, mai kishin gasa da son zaman lafiya. Matsayawa kan gaskiya ko da tana da zafi, lan arewa mai hangen nesa. Shugabanni ku ji jarara talaka, ku tuna amanar da aka midora muku. Mulki amana ce ba abin wasa ba, adalci shine ginshifin zaman lafiya. Idan kuka yi gaskiya tarihi zai yabe ku, idan kuka yi zalunci tarihi zai tona ku. Ku tuna da ranar hisabi mai tsanani, inda ba dukiya ba ta ceto sa ayyukan alheri. Ku tashi ku gina gasa da hannuwanku, ku bar rarrabuwa da biyayya. Harajin kai shine mafita,